To, jama'a assalamu alaikum. Bayan ayar da shi kawai da muka yi bayani a shiri na baya sai taki. To tun daga baya wajen taki buhu shida ya kamata manomi ya amfani da shi. Buhu hudu na NPK 15-15 wanda an rubuce ga jika za ka 15-15 don akwai mai 20-10-10. NPK 15-15 buhu hudu. Shi wannan buhu hudu din za a yi amfani da shi wajen gyaran hili saboda yana da sinadarin N, P and K. P din nan phosphorus, K potassium sinadarai ne waɗanda yake suna taimaka ma shinkafa ko kuma shuka ta samu inganci. So P and K din nan ana son a kowane lokaci a sa shi so ɗaya. So wajen gyaran hili za a sa wannan buhu hudu din. Sai dan bangaren N din na ciki shi daga buhu hudu din wajen gyaran hili za a sa shi ko kuma kafin a yi shuka. Sai sauran buhu biyu na urea kawai da ce buhu shida ne, buhu hudu NPK 15-15 buhu biyu na urea. Sauran buhu biyu shi ma za a rarraba shi. Buhu daya sati biyu bayan kayi shuka ka shi a bi cikin gona a yi ganaki saka. Dakta kada mai shiga baya. Buhu hudun da kace za a yi amfani da su. Baka wace hanya ce za a yi amfani? Wajen gyaran fili. Ma'ana za a watsa su ne? Za a watsa wajen gyaran hili za a watsa su. Kamin a yi da shi. Kayan a yi da shi. Na'am. Gyaran gyaran hili kayan a yi da shi sai a sa. Ma'ana shi na sa da a yi da shi. Da a yi da shi dole a sa ruwa. Ko ba misali saboda shi zai taimaka ma shuka din ta dan tsaya ta samu ruwan da za ta na ta sayu kuma ta samu ruwan da za ta amfani da abincin da a cikin ƙasa. So da an za a shuka za a watsa buhu hudu a yi da shi sannan a yi ban ruwa. To sauran buhu biyu za a kasa su kashi biyu. Buhu ɗaya sati biyu bayan an shuka a bi a ganaki. Bayan ta tsayu sati biyu. Sannan buhu guda sauran ɗaya sati shida bayan an yi da shi shi ba sai a biyu a yi ganaki. Wannan buhu shida ɗin da na yi magana na fadama ne haka. Amma ga noman fadama amma in noman rani ne buhu hudu za ka amfani da shi. Maimakon hudu ɗin can na NPK shi buhu biyu za a sa ga noman rani. Sai shi buhu biyu na urea ɗin yana na yadda yake biyu. Sati biyu za a yi ganaki da buhu ɗaya, sati shida ganaki buhu ɗaya. Wannan shi a takin da ya kamata a samu shinkafa a bisa da bincike. Sai kuma kula da ruwa. Idan noman tudu ne ka ba maganar ruwa saboda daga sama suke zuwa, yan ba akwai wata hanya da kila yan akwai fari za a taimaka da ruwa ba. Amma a fadama ko wajen dam ɗin da ake magana kuma shi kuma akwai ya danganta daga yanayin ƙasa. Shin ƙasar laka ce ko yumɓu ne ko akwai yashi? In akwai yashi dole yawancin yin banruwa ya waita saboda da ayi banruwa za su shige wasu za su zube. Sannan ya danganta da yanayin zahin rana. Idan akwai zahin rana ruwa za su bubbuga a sama. Akwai abinda bature ke kira evaporation za su saurin haƙewa bisa ga kila idan temperature din ba zafi bai da yawa. So akwai abubuwan da ya danganta kahin a cimma matsayin sono amma dai muna al'adance kwana 5 zuwa 7 ake yi a bisa ga bincike kuma ba al'adance ba ake ban ruwa don na rani ne. Sai dai ya danganta kuma da yanayin ƙasa saboda ƙasa a nan saboda misali ta bambanta da wani ko kuma wani wuri amma dai bisa ga bincike a nan wuraren kwana 5 zuwa 7 ake ban ruwa. Sai kuma shi kuma idan an kasa abinci na taki akwai kwankwankoro dole haki ya hito. Ya za a yi a kula da haki? Haya ta farko shi na sa an ne bayanin cewa ya kamata a zuba random tun daga harko zai rage mahakin saurin hito a dai ban ruwan da ake yi. So idan an yi wannan zai karamta yawancin za a samu karamcin kila za a yi so biyu ne sati 2 zuwa 3 sati 5 zuwa 6 a yi noma idan kila wurin bai da girma. Amma idan manomi yana da ƙarfi kuma akwai ai magunguna kawai akwai Orazo Plus 240
wanda su kuma kamata a watsa sati 2 zuwa 3 bayan an shuka. Shi urazoplat din da kace ai shi kai ne magani ne na kashe haki kuma zai bar shinkawa ba irin roundup ne ba a sa roundup in an shuka don shi roundup duk hakin da ya cimma zai kashe shi amma wannan shi Horizon Plus 240 an tsara su ne akan za su kashe duk hakin da sun katar amma shinkawa za su bar. To malam ko zaka warware yadda ya kamata a yi heshin? To lita 4 da kowace hekta. Lita 4 za a samu lita 4 lita 4 ta magani sai kuma lita 120 na ruwa, ya danganta da girman wuri sannan da specification da kuma yawan hakukuwan. Amma dai a kiyasce za ka samu lita 4 ta shi maganin, sannan ana iya amfani, ya danganta da girman, don kasan ba kowace gona ka ɗauka lita 120. To malam bari yanzu yi tambaya, idan ka san akwai robar da ake goyawa wadda ita ta goyawa akwai mai lita 15 akwai mai lita 20. To ruwa lita nawa ya kamata a sa cikin wannan ruwa? Ai da yanayin ruwanta take zuwa, da yanayin ruwanta C3 can inda aka to akwai mai C3 15 lita C3 din nan lita 20 gare ta, akwai mai lita 20 amma akwai koba na ruwa akwai marhi kuma wanda ake cewa ake sawa, ya danganta daga yawan hakukuwan da abin. Idan akwai su da yawa kuma da girma haka concentration wani wuri kila sai an sa 3-4 na wannan robar taga jikin magani sai an auna ma'auni 3 sai a zuba cikin ruwa amma akwai wanda in ba su hakukuwan ba su da aiko 2 ana sa ko su kashe shuka, so ya danganta daga yawancin haki din kuma mai yawanci akwai specification ma ko ce gora cewa kaza ga abin da kamata a amfani da shi. So amma a bisa ga dai to kasancewa shi wannan gidan talabijin ya kunshi kasashe daban-daban har kasa 53 na nafiyar Afirka, me yana a samu bambancin yanayi na wurin noma, bambancin yanayi na aikin noma. Akwai wasu kalolin taki da wasu ƙasashe makwabtanmu na Afirka ka amfani da su, waɗanda ku a matsayin ku masana kimiyya aikin gona, waɗanda kila za ku ƙarfafa musu gwiwa ko ku hane su da amfani da su saboda kila ba su da inganci. To taki dai za a ga mai yawanci duniya taki sinadarin da shuka ke amfani da shi ɗaya ne, sai dai a yi shi in form of abin da ake ce ma organic da inorganic. Inorganic wanda ake sarrafa a masana'antu, organic kuma kila tukashiya ce da mi da ake sarrafawa da abun nan na kashin dabbobi kuma shi ma organic ne. Waɗanda dai an ka samu daga mahiyanci rayuwa sun hito kila daga rayuwa, kila itatuwa ne, kila kashin dabbobi ne ko menene, waɗanda ba masana'antu ba sarrafa su an kai ba. Su ma ɗin ana sarrafa su abin ga kamfuna amma ba chemical ne ba, kawo wanga urea nitrogen ce chemical, akwai nitrogen a cikin kashin dabbobi da kaji, ka gane, amma organic ne, wancan kuma organic ne. So taki bisa ga bincike ne wanda ne baka misali takin da ya kamata a amfani shi bisa ga bincike ne. So nau'uka dai ka wannan ma wurin mu akwai wuraren da adda dan gishiri, kila ruwan da ake bano da su suna da gishiri, shi ma dole a rage, ko wurin da aka kanwa dole a rage sa urea. In urea ta yawa kuma akwai kanwa za a samu matsala, za ka suna fitocewa wasu ma suna bushewa suna alamomin da kan samuwar kanwa ga wuri za a ganta wata hora wata ja a ƙasa akwai kanwa akwai ba gishiri. So akwai hanyoyin da ake bi kuma a kula da waɗannan, shi na sa idan ka san ƙasar kana da irin yanayin wannan abun dole a rage sa shi N din nan urea din nan dole me kilan kasa NPK sai ka dawo da organic wanda yake wangana abun gani wanda N ne bai kai wancan na chemical ba, saboda kai ya gurɓata hili wuri a samu
matsala. To malam ka ce bayan sati 3 shukaka sai me zai biyo ba? Sati 3 na kace ga yadda za a sa taki, satin farko ga yadda za a sa taki, daga nan me za mu magana bayan taki ai mu magana haki ko haki an shi haki daga abin nan sai kuma kula da kwari. Akwai abin da ake kira stem borer wanda ke shiga cikin kara ya kare ta yana kawo lahani kwarai da shuka. So ana shi kuma na cypermethrin. Akwai kuma rice blast wanda ne magana wanda za a ga digo-digo faci ga kunnuwa, kuma in akwai kai za a gan shi fari, ko digo-digon za a gane wani ƙasa-ƙasa wani fari-fari, yana kawo lahani ga abun ga shi. To idan haka ta faru wani mataki ya kamata mu tun da farko dai shuka da wuri, na biyu ka samu ingantaccen iri ba ko ina wanda yake kaga na bayani akwai irin da suna da juriya da waɗannan, kuma waɗanda na samu cututtuka a cire a ƙone. Sai kuma su kawai kwari wajen kula da kwari kasan akwai kwari. Muna da tsuntsaye misali waɗanda yake suna ɓanna ƙwarai a gonakinmu. Akwai hanyoyi nan kawai zare ne in kasa, akwai tape line zaren kaset kukan shi yana, ko kuma ka yi mutum-mutumi a ciki, kaga shukoki ne nan, ka yi mutum-mutumi ka shukoki nan, ka yi mutum-mutumi su cikin gona wanda yake suka shigo kagan su waje suna tsammanin mutum ne, kuma wanda yana buga za su tsammanin mutum ne haka. Akwai kuma cassette, akwai net raga. Idan wurinka bai da girma ko kuma kana ayawa, raga ce wadda za a rufe wuri gaba ɗaya, ka ga shukokin ka raga ma'ana kalli a rufe wuri gaba ɗaya, ka ga tsuntsaye sai dai waje su biyo su kallata, domin wadda duk ta taka za ta zama kalli. Nan kuma suna tsammanin akwai mutane, wannan abin da ke bugawa yana da. Akwai hanyoyi kuma irin mashekarinsu, akwai itatuwa ana kula da kila rage itatuwan na rassa can manyan inda suke sauka. Idan ta bunƙasa don matsalar tsuntsu bala'i ne, akwai lokacin da sai farar gamen ta shigo an shi da jirgin sama da wari, an ce ya taso dubbai suka tasowa. Sannan akwai kusa ko bera, kuma suna da gaskiya matsala. Saboda haka tsabtace wuri, kada a bar daji makwabtaka da wurinka, ko ba wurinka na ba, idan ka ga daji kan iyakarka a sassare ko a yi waci haki ya mutu. Sannan ana iya aza abubuwa, a sa magani, akwai rodenticides irin bom ɗin gadami, a sa kuli da wasu abubuwa waɗanda gehen waje wanda in ya shigo ya ci zai mutu. To ya danganta daga irin da kasaje. Bayan kaya waɗannan abubuwan ana tsammanin za ta nuna, kuma amfani alamun nuna za a ga bushewa, canzan kala daga ɗayan haki zuwa ƙasa-ƙasa ko golden kala haka. To idan shuka ta nuna wani alama daidai ya danganta daga irin da kasa, don kaga mun ga kwanaki. Hanyoyi biyu ne, akwai kwanaki, akwai hanyoyi na canji wanda za a gane da na shinkafa ko kuma kowane abin nan abinci ko wani abu da kashi, ko wani irin abin da aka shuka. Canjin kala yana daga cikin cewa rayuwa ta kai ƙarshe. Za a ga kunnuwan da ke sarrafa abubuwa sun fara canza kala, sun bushe, kala ta canza daga ɗayan haki zuwa ƙasa-ƙasa ko kuma golden kala ko ɗorawa haka, ya danganta. Sai a yanki, in akwai ruwa za a jera ruwa ɗin kayan a yanki, saboda ba za a yanke ba su haɗa cikin ruwa. A yanki, an ka yanke a batta daidai yanayin da akwai na rana da ɗan sha iska, akwai tsaro. In babu tsaro za a bari ta ɗan bushe da kyau. Shi ne sa ɗan ga iraron ba su abin da bature ke ce mashatarin kakkaɓa, saboda iri waɗancan namu na gargajiya suna kakkaɓa. In ka bawa sun kare daga gida su kakkaɓe, rabi ma kila za a ga sun abin ka sun zube ƙasa, za a bari ta ɗan sha iska sai a yanki. An yanki akwai tsaro za a bar ta kwana 2 ta ƙara shan iska, sannan a buge. An ka buge sai a sa cikin
buhuwa. To mana ina da tambaya a cikin buge wannan, wasu kan bugu da diro, wasu kan zuba ta a yi ta tika a yi ta to shin wani ai ingantacciyar hanya ta masana kimiyya aiki? To na ake samun matsala fa saboda za a ga abin da aka yi tuwa mu muna cewa ga shinkafa da ake magana wai dan gote ko da bahaushe ba suna, amma shinkafa mu fa jan nan da aka gani ta yi amfani ga jiki. Can nan da ka gani wasu sinadari ne yana taimakawa jiki ta al'ada, amma saboda yanzu wayewa ce kila ko mine ne sannan babban matsala duwatsu ga ƙasa suke bugu manoman mu sannan, amma yanzu akwai abin da tamfol in aka sa tamfol ko kuma wani abin ga an kashin hida sai a buge, in za a kwashewa ba za a samu tsakuwa ko ƙasa wanda yake yana daga cikin abin da yake kawo in mutanen mu na kin shinkafin mu duwatsu, kuma har wasu ana ba sunan cewa ai appendix, da yake appendix akwai hanyoyi da yawa waɗanda ke kawo shi likitoci sun sani, amma sai a ce a duwatsun shinkafa ne da mene so a sa wannan tamfolin wannan ita shi tamfol din a yi bugu. Ai ka ga yanzu an ci gaba in ka kai ba kalori da mi za a ga ai akwai jimuka yanzu da ake sa sai ta zube ma tukanin sai ta zube ma a tsaba.